alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel din namu mai suna Algaita Media TV. Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu, kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna ASEELA. Littafin shahararriyar marubuciya wato Amira Adam. Idan ba ku manta ba na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Wannan wani irin ragon miji ne haka da zai kwanta ya yi bacci har zuwa ƙarfe 9, ko dai gajiyar ce har yanzu bata gama warwarewa ba. Shiru Hajiya Kalisa ta ji, dalilai kenan da ya sanya ta ƙarasawa tare da tura ƙofar ɗakin Hajara. Ga mamakinta sai ta ga wayan babu Hajara, babu dalilinta, kuma babu kayanta. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Muna neman afuwar masu saurare game da kuskuren lamba da muka yi. Wannan shine zango na 25 ba na 26 ba, kamar yadda muka wallafa a wancan na baya. ASEELA kashi na 25. Ganin haka sai Hajiya Kalisa ta nufi ban ɗaki kai tsaye. Ta tura ƙofar nan ma dai ta ga wayan, aikuwa cikin sauri ta fito ta nufi hanyar fita. Tana zuwa ta sami security take tambayar su ko akwai wanda ya zo ya wuce. Nan da nan kuwa suka shaida mata tafiyar Hajara tun bayan awanni da suka shuɗe. Bata ba su amsa ba, ta koma ya zuwa cikin gida cike da mamakin tafiyar Hajara ɗin. Ita kanta ita kaɗai a cikin zuciyarta take tambayar kanta. Anya kuwa lafiya? Anya kuwa lafiya Hajara ɗin za ta tafi babu ko sallama? To ko dai wani abu ne ya faru a can gida ɗin suka kirawo ta. Sama Hajiya Kalisa ta koma domin ɗaukan wayarta, don ta kirawo Hajara ta ji dalilin tafiyar tata. Nan ne fa ta yi karo da miskol ɗinta sai kuma wani saƙon karta kwana guda ɗaya da ya shigo wayar tata kamar haka. Salam, Kalisa na san za ki yi mamaki da wayar gari da tafiya ta kamar haka ba tare da na yi miki sallama ba. Sakamakon a da na shaida miki cewa sati guda zan yi. To gaskiya ba zan iya ci gaba da zama a wannan gidan ba, domin kuwa zamana a cikin wannan gidan daidai yake da wasa da rayuwata. Don jiya ma Allah ne ya kiyaye da kwanana a gaba, da sai dai ku wayi gari da mugun abu ku gagawata. Lallai da sai dai ku farka ku gagawata a yashe. Ina yi muku fatan Allah ya yaye muku abin da yake ƙunshe a cikin gidanku. Sai an jima. Hajiya Kalisa ta maimaita saƙon Hajara ya kai kusan kimanin sau 5, saboda irin tsantsar abin da yake ƙunshe a cikin saƙon, mai ɗauke da abin mamaki, wanda kuma ta kasa fuskantar inda saƙon nata ya dosa. Duba lokacin da aka turo saƙon ta ga kimanin ƙarfe 6:30 na safe. Santiri Hajiya Kalisa ta fara yi a cikin ɗakin ita kaɗai tana kaiwa da komowa. Tana ta tunani game da abin da ya faru da kuma abin da Hajara ke son faɗa mata. ASEELA ce ta katse mata tunanin da kuma sintirin da take yi ta hanyar yin kuka bayan ta farka daga bacci. Sako da ita Hajiya Kalisa ta yi kai tsaye ta bata nono. Ai kuwa kamar yadda ta yi mata jiya yau ma haka ta yi mata. Ji ta yi wani kamar ana zuƙar jininta. Bashiri ta fizge ASEELAn daga jikin nonon, cikin jin zafi ta ajiye ta a kan kujera tana faɗin. Ai kuwa kin yi wa kanki, don wallahi iyaye ki zan yi. Ba zan bari ki nakasta ni a banza ba. Tana fara duba kan nonon sai gani ta yi har da ɗisan jini, kamar jiya. Cikin tsoro ta fara kallon ASEELA. Fara tofa addu'a ta yi kamar yadda ta yi jiya. Sannan a hankali ya fara rage zugin da yake yi mata, sai dai bai daina duka ba. Har bayan wani lokaci Hajiya Kalisa na mita, ita kuwa ASEELA ta yi ƙuri tana kallanta. Tashi Hajiya Kalisa ta yi ta nufi kicin tana faɗin, bari in tafasa miki ruwa in dama miki madara, in dai har za ki riƙa shan madarar, to aini na huta, ina da dalilin yayi ki. Turus Hajiya Kalisa ta yi tana kallon kicin ɗin, ta daɗe a tsaye tana ƙarewa ko ina kallo cike da matsanancin mamaki. Salati ta fara yi da sallallami lokaci guda kuma tsoro ya kama ta. Takawa ta yi a hankali, ta fara leƙa cikin logo da saƙo na kicin ɗin, tare da buɗe durowar da ke cikin kicin ɗin.
amma duk durowar da ta buɗe sai dai ta ga garin kwanuka na zubowa. Ƙara zangon tafiyar ta yi cikin sanda ya zuwa ɓangaren sito ɗin. Nan ma dai da ta leƙa buhuna kawai ta gani. Buhunan shinkafa ne sun fi guda 30, har da buhunan da Alhaji Kabir ya siya zai raba sadaka, da kuma katan-katan ɗan taliya. Dukansu sun fi guda 20 a ciki. Amma ga mamakinta sai gani ta yi saura buhunhuna da kuma kwalaye. Nan da nan ta ja baya tare da dafe ƙirjinta cikin tsoro. Cikin ƙanƙanin lokaci tsoro da fargaba da firgici ya ƙara ɗarsuwa a cikin zuciyarta. Mai yankala mai daɗi mai haskaka mana raina. Saƙon Hajara ne ya faɗo mata a cikin zuciyarta, da ta tuna inda take ce mata da sai dai a wayi gari da gawarta. Ai kuwa nan da nan ta fito da sauri daga cikin kicin ɗin. A zuciyarta ta ƙaddara wa kanta cewa ba za ta ƙara kwana a cikin gidan ba, sai yanzu ne ta ƙara gane gaskiyar Hajara da ta arce daga gidan tun da farar safiya. Tana zuwa falo abin da ta gani ne ya sanya kanta ki wata iriyar juyawa. Ƙara murza idanunta ta yi don ta gani, washin idanun nata ne suke yi mata gizo ko kuwa zahiri ne. Rintse idanunta ta yi da ƙarfin tsiya sannan ta ƙara buɗe su. Abin da ta gani da farko shine abin da take gani har ya zuwa yanzu. Wuta ce ta tashi daga cikin falon. Gefe guda kuma rabin kujerunta na falon duk an gwaguye su. Da sauri ta ƙarasa ta ɗauki ASEELA ta fito a guje daga falon tana ihu da kururuwar neman ɗauki. Security na gidan suka fito a guje. Kowanne na saita bakin bindigarsa domin shirin ko ta kwana. Su inna furaira ma suka fito a guje suna shirin fita waje. Duk da ba su san dalilin ɓuyen nasu ba, Jim ta shaida musu cewa wuta ce ta tashi a gidan, ya sanya sikuritin suka fara fita da motocin gidan waje domin gudun kada wutar ta mamaye su. Cikin ƙanƙanin lokaci nan da nan zancen ya karaɗe cikin unguwar. Kafin me wannan sai ga 'yan kwana-kwana sun zo domin ba da agajin gaggawa, nan da nan suka shiga fesa ruwa a cikin gidan, amma tamkar ana fesawa wutar fetur. Babban abin da ya ba su tsoro shine yadda wutar take tunkaro su gadan-gadan, su kuma suna ja da baya, ganin cewa suna neman su hallaka ne, ya sanya suka dakata tare da zirawa sarautar Allah idanu. Nan da nan 'yan jarida suka taru a gurin sun sami abin ɗauka, kowa na ƙoƙarin jin ta bakin Hajiya Khalisat, amma tun da ta shiga motar bata fito ba, da ƙyar wani ya samu ya ji ta bakin wani security guda ɗaya. Wutar nan ba ita ta daina ci ba har sai da ta shafe kimanin sama da awa 5, sannan daga bisani da kanta ta ɗauke tamkar wadda aka kashe. Sai a wannan lokacin ne 'yan kwana-kwanan suka sami damar kutsawa ya zuwa cikin gidan domin kashe ragowar wutar da ta rage. A lokacin da suka shiga gidan sai suka tarar komai na gidan ya ƙone ƙurmus. Abin da bai yi wa kowa daɗi ba duba da irin dukiyar da take cikin gidan Alhaji Kabir. Fitowa suka yi jiki a sanyaye suka ja ƙofar gidan suka datse. Ƙarasowa suka yi bakin motar da Hajiya Khalisat da ke ciki. Suka shaida mata duk abin da suka gani cikin rashin jin daɗi. Ta amsa musu, daga nan ta umarci direban da ya wuce da su zuwa gidan Hajiya Yaya, ita da su inna furaira. Anisa, dan ganin wata mai kyau, matuƙar kina a gabana, mai yankala mai daɗi mai haskaka mana. Iyayen nata sun jimantawa Hajiya Khalisat tare da tausayawa sosai. Can wani ɓangare aka gyara wa Hajiya Khalisat ɗin, aka ce ta koma ɓangaren da zama. Su kuwa su inna furaira aka ce su koma ɓangaren su Salmai mai aiki. Haka suka ci gaba da zamansu a gidan iyayen su Hajiya Khalisat, babu wata damuwa. A ɓangaren Alhaji Kabir kuwa abin duniya duk ya bi ya dame shi, tunaninsa guda ɗaya. Ina Jauran ne ya kai ‘yarsa ASEELA. Haka ya zamar musu tamkar wani taɓi-taɓi, banda surutai babu abin da yake musu. Yawancin maganarsa ba ta wuce ASEELA da kuma matarsa Khalisat. Washe gari aka sanya shi a mota, kai tsaye babu inda aka wuce da shi sai asibiti domin a duba ƙwaƙwalwarsa. Masana lafiya ɓangaren ƙwaƙwalwa sun yi iya bakin ƙoƙarinsu domin su gano ko akwai wani abu da yake damun Alhaji Kabir, amma san ba su ga komai ba. Sun kasa gano dukkanin wata matsala da take damunsa a ƙwaƙwalwarsa.
Haka aka mayar da Alhaji Kabir can gidan ajiya da gyaran hali kafin zuwa lokacin da za a sake mayar da shi kotu domin shari'a. A ranar da aka kai shi asibiti da daddare, yana kwance kamar almara, aka ya ga inuwar mutane guda 4 sun tinkaro shi. Nan da nan ya tashi a firgice, yana ja da baya, kafin ya yi wani yunƙuri tuni sun cin masa, zagaye shi suka fara yi suna surutai, suna yaruka kala daban-daban, sun yi magana da yare ya kai kimanin guda 10, kafin daga bisani suka fara yin magana da Hausa. A nan ne Alhaji Kabir ya fara fahimtar abin da suke cewa, ba za mu bari a kashe ka ba domin ɗaukan fansa, da hannunmu za mu wanzar da komai kamar yadda muka yi da fuskarka a kan amininka. Ba za mu wanzar da fansa a kanku cikin ƙanƙanin lokaci ba, har sai mun wahalar da ruhinku, kamar yadda kuka aikata a gare mu. Za mu dawo muku da ASEELA gurin mahaifiyarta saboda wani dalili mai ƙarfi. Gidan da aka kai mana abokiyar ruhinmu ya fi ƙarfinta, tana iya rasa sauran sinadarin ruhinta. Ka san me yasa za mu dawo muku da ASEELA? Girgiza kai Alhaji Kabir ya yi cikin tsoro tare da faɗin a'a. Muna ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu ga masu son sauraron wannan waƙa mai suna Kalaman So. Mun kusa mu wallafa wannan waƙa a cikin wannan tasha tamu ga masu buƙatar ta. Muna kuma fatan za ku yi mana kwamen. Sannan kuma ku ci gaba da yi mana ruwan kwamen a kan littattafanmu, haka shi ne zai ba mu ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labarin a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Da kuma sabuwar tasharmu mai suna farin ciki Hausa Novel a kan